Senso Ford ya faɗi yanzu mun ga attajirai Allah ya sakar musu da alkhairi. Attajirai suna da daurin su cikin soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sha'irai suna da daurin su cikin soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dole ne almajirai su jagoranci al'umma cikin tsara ya dace ko me ya dace ya dace. Lallai abubuwan da muka gani a wannan wajen abubuwan faranta zuciya ne na dukkan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Habbada da ina cikin kwamitin shirya maulidin nan da washe gari gobe duk abin da aka kashe don taron nan da wanda aka babbayar na motoci sai mun ƙara takura su Alhaji Nasiru dan Tata sun ƙara fito da irin wannan kuɗin mun kewaye asibitocin garin Kano. Akwai marasu lafiya masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suna can kwance wasunsu suna buƙatar naira 1,000 ko 2,000 domin ceton rayuwarsu. Kewaye da niyyar maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam mu hidimta musu, mu taimake su, mu ceci rayuwarsu da irin abin da muke wannan hidiman a wannan wajen. Kuma a wannan taron alhazan nan in muka matsa musu sunan nan Bacirawa ko to na tabbata ba maraya a Bacirawa da zai zama maraya, domin akalla a wajen nan za a iya ba da scholarship 500 ko 1000 dan annabi Muhammad da dukkan yaron da aka ce iyayensa sun koma ga Allah a wannan unguwa zai wuce to in an zo maulidi baki duk wani yaro da iyayensa suka koma ga Allah baya da yanda zai yi karatu ba za mu bar shi ya tashi ya zama dan daba ba za mu bar shi ya tashi ba mai kula da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana ana wa kafirul yatimaini ka hataini. Manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam ɗan uwa ba wai kai waka kai shafahu kai jazba ko kai yabo ko kai salati ka zauna ka kwana salati duk ba wannan bane ta'abirin soyayyar manzon Allah. Ta'abirin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai zi ma'anin manzon Allah a cikin rayuwa. Menene ma'anin manzon Allah? Karamci, tausayi, jinkai, son dukkan musulmai, son yada alkhairi. Ya za mu yi mu sauke waɗannan ma'anona cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala? Ya za mu yi wannan abubuwan su ne manzan Allah? In na ce ina son manzan Allah, ina son manzan Allah, zan ba da misali yadda mutane za su gane walillahi al-masalul a'la. Idan aka ce ga gida mai kyau, gida ya kai gida irin na Alhaji Sadiq dan gaske, ai gidan ya yi kyau ne da particles ɗinsa. Kila fentin gidan mai kyau ne, fitilan gidan mai kyau ne, rufin gidan mai kyau ne, wata wasu abubuwa ne suka haɗu sai aka ce gidan mai kyau. To haka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan aka ce manzan Allah ibara ne an af'alin wa ahwalin wa sifatin wa zatin. Saboda haka idan ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana kana son wannan ayyukan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kana son wannan halayen na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kana son wannan sifofin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne duk inda ka gansu, ina jin wasu suna jin daɗi a ce na'am a babin jazba kyale kowa ka kama manzan Allah. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce fa dan aka mahbuban siwa wa hahu, kabar kowane masoyi in ba manzan Allah ba ka rike annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am haka ne, wannan babin hali ne, babin hali an shiga hali irin halin da Nana Aisha radiyallahu anha ta shiga ko sayyidina Abubakar ya ce tashi ki je ki gode manzan Allah, ta ce la ahmadu ahadan illa Allah. Wannan hali ne, amma a hakika menene ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina yake? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin mu dinnan, a cikin halittar Allah. Abinda nake nufi halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan a cikin mu.
ayyukan manzan Allah sallama suna nan a cikinmu. In kaga aikin manzan Allah tare da wani sai ka so wannan wani ba domin shi wani ba, shi kam ai kashi da fata da ruwa ne. A dan wannan aikin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ka gani tare da shi sai ka so shi saboda wannan aikin. In kaga sifan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama tausayi, karamci, kyauta tare da wani bawan Allah sai ka so wannan bawan Allah, amma ainihin abin da kake so manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kake so ta cikin wannan bawan Allah. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma bawa na abdi, na yi rashin lafiya baka zo gaishe ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Allah ne yake magana. Me Allah yake nuna mana? Sai ya ce bawa na wani ya yi rashin lafiya. Ina yawan gaya wa ‘yan uwa, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man dallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai baiwa Allah rance? Me kake yi? Zuwa kake yi ka fara bincike ina account din Allah, ka fara karanta Qur'ani kana neman account din Allah ka saka? Me kake yi? Kana zuwa ka nemi bawan Allah sai ka bashi dan Allah, sai ya zama ka baiwa Allah. Sura ta ɗan uwa, soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta sa kullum ka rika ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki ko a diddai abinda Allah ya nufe ka da shi. Soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta sa tafakkurinka ya tsaya bayan motsi kullum cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi bai kai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai sa ka miƙa alkhairi zuwa ga bawan Allah dan manzan Allah ba. Bai kai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ka isar. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Da haka insha Allah mun zama cikin kwamitin wannan maulidi, kuma sai mun yi duk yadda za mu yi waɗannan abubuwan sai an sauke su a aikace. Ina aramil, ina mata marasu maza wanda mazansu suka rasu suna zaune suna gani alhazai suna fallin sabbin 200 ba su da abin da za su ci gobe da safe. Ina suke? Mu shirya mu taimake su. Ina marayu a unguwarmu? In aka ce ana wannan maulidin to unguwar ta shaida yau ana wannan maulidin. Kowane gida mu sa envelope naira 2,000 wanda muka san ba su da shi, ba su da abin da za su ci, mu aika musu dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranan su san cewa yau fa an shigar masu da farin ciki saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙƙin makwabci ba wasa bane, haƙƙin makwabci ba wasa bane. Mu muhimmanta haƙƙin makwabta, mu kyautata musu. Akwai manyan malamai a zaune a wannan bigire mai albarka. Na so a ci domin tun da zan zo nake ta tunani wani maudu'i ya dace da wannan bigiren. To na san maudu'i wani bigire ne na masoya manzon Allah, babu kokonto cikin wannan. Me ya dace da wajen? Sai na ga cewa abin da ya fi kamata mu zo mu yi bayanin menene soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ake yi. In an yadda mu ne almajiran, wajen mu za a dawo ga wannan. Idan ana neman dala, ana neman kuɗi, ba wanda zai neme ni, zai nemi Alhaji Sadiq dan gaske, saboda wajensa za a sami wannan. In ana maganar kyautar kujerun hajji da motoci saboda an ji daɗi dan manzan Allah, wajen su za a ji. Amma in ana so a yi karatu to za a ji wajen almajirin ilimi. To soyayyan nan ba haka take kara zuba ba, tana da tsari, tana da ladubba wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu. Ɗan uwa, daga cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka so duk wanda ya ta'allaka da manzan Allah da kowane irin sababi. Amma ya zama wai ni saboda in kushe wani, saboda in bata wani, saboda in musguna ma wani, nake cewa ba ruwana da kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwana da kai. To ai shi mazaharin manzan Allah ne, domin shi ibara ne an kyawawan halayen manzan Allah.
daga yanzu ina jin wani mawaki yana waka a nan wajen yana yaban manzan Allah yana yaban dan gaske. Me yasa ya yabi dan gaske? Saboda dan gaske ya yi ayyukan alkhairi ya bayyana soyayyen manzan Allah. Sai shi ma ya ga kyawawan ayyukan dan gaske dan annabi Muhammad sai ya so dan gaske. Ba mu da abin da ni ba dan kasuwa bane, ba abin da ya hada ni da shi in ba soyayyen manzan Allah ba. Ni ba dan kasuwa bane, ban neman jari, ban neman kuɗi a wajensa, ban neman kuɗi wajen kowa. Abin da ya haɗa mu kaɗai soyayyen annabi Muhammad shi ya taso da mu, ba biyan mu ake yi ba, ba wanda yake ba mu ko kobo don mu so, ba ma zaton a ba mu ko kobo in mun so. Muna zuwa ne don wannan soyayyen na annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ta haɗa mu. To ashe yadda muka gansa muka yi masa shaidan soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka muka yi wa dukkan masoyan manzan Allah shaidan soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa gwargwadon matsayinsa. Dan haka karka je kana musguna wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bata wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a zatanka sai alfarmaka da soyayyen annabi sallallahu alaihi wasallam. Karka yi haka, domin su din halaye wanda kaga sun so su dan sun ga halayen manzan Allah ne, sun so su dan sun ga ta'allukin su da manzan Allah ne, sun so su dan sun ga soyayyen su da manzan Allah ne. Wallahi in ba dan haka ba to kowa ba komai bane. In kaga mun so bawan Allah mun girmama shi, to mun so shi mun girmama shi dan soyayyen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In kaga lidarajati har makiyanmu masu ɗinmu idan suna son manzan Allah wallahi muna son su, har masu ƙinmu idan suna son annabi Muhammad wallahi muna son su. Su kuma ƙiyayyansu da mu muna roƙon masu Allah ya yafe masu. Imamu Malik sarkin zamaninsa na musulmai, saboda ya haɗa nasab da manzan Allah. An ce Imamu Malik, an ce Imamu Ahmad ibn Hanbal, to kowannensu muhimmi dai darasin da ke ci. Kawo shi yayi ana masa bulala. Imamu Malik alƙadi ya faɗa a cikin Ashifa. Kawo sa ya ana masa bulala, amma duk bulala in aka yi masa ɗaya ya ce ka yafe mashi, ka gafarta mashi, domin dangin annabin ka ne. Mai dukansa yana dukansa, amma yana nema mashi gafara saboda danganan mutumin da annabi Muhammad. Suraka yan uwa, wallahi mu so dukkan musulmi, mu so dukkan mai san annabi sallallahu alaihi wasallam, domin soyayyen mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. Mu zama masu kishin haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zama masu kishin addinin annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu zama masu kishin duk wanda ya haɗa wani sababi da nasabi da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko yaya sababi da nasabin take. Wannan shine zai tabbatar da mu masoya manzan Allah. Amma ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma ba ruwanka da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ruwanka da iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ruwanka da malaman da suka nakalto maka rayuwa da tarihi da sira da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso wajenka. Kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da waliyan da suka allaka zuciyanka, suka koyar da kai na dubban san manzan Allah. To me kake so dan uwa? Me kake so? Sura kan uwa, mu gane wannan, mu koma hayyacin mu ƙara ta'alluqin mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gaskata soyayyen mu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu so manzan Allah son gaskiya. San manzan Allah son gaskiya za ta tabbata ne cikin ayyukan mu, cikin mu'amalan mu, cikin irin yadda shehu mu radiyallahu anhu yake faɗi, bi haifin minan wal mash'ar al fakhmi matlabi suluku tariqin kana ahmadu qad salako aji arafatin kana fiha muhammadun yaruhu wa yaqdu dahiyan ya'budul malik. Shehu yana gaya mana yana zuwa makka ba dan komai yake zuwa makka ba, sai dan kafansa ta taka kasan kafan wajen da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taka, idonsa ya ga wajen da idon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna zuwa dan dalilai daban-daban. مراد حجيج الباخرات جميعهم جنان وأزواج من الحور والخول وحسبي أراني
shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzila ardan ko wa anzilu ardan halla fiha ko kana fiha wa zabatan abin da yake kai ne kawai a ce yau na ga wajen da idan annabi ya gani na sa kafafuna a wajen da kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka wannan shi yake sa na niki gari na je aikin hajji na je Makka shi yasa shi shehu a wurinsa har jirgin ruwan da take kai shi garin annabi sa ta yake yi cikin hizbinsa yana mata addu'a jirgin ruwa sa ta yake yi cikin wuridinsa in yana wuridi yana mata addu'a wa qallahu sunnan ballagatni biladahu bi ami fadat annuqu har me shayin hanyar garin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen shehu babban mutum ne da ya cancanci girmamawa da ya shi ma sha'ira ne min sha'irin lahi da ya kamata a girmama shi don mene don mai shayin hanyar garin annabi kullu ma ta'allaka domin mene domin ya ta'allaka ya jingina da annabi ai da garin Madina sunanta Yafribu gari ne wanda in an zo ciwo ma ake yi gari ne wanda cuta da cututtuka ruwansa baya shawuwa komai nasa cuta ne amma me ya ɗaukaka garin ya canza status ɗinta daga Yasribu ta koma Madinatu shigan manzan Allah cikinta sai ya maida ta a cikinta akwai wajen da har a saman al'arshi bai kai wajen ba saboda mene saboda annabi sallallahu alaihi wasallama me ya baiwa wajen wannan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama me yasa ya ta'allaka da wani sababi da wani nasabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da haka yan uwa mu so dukkan wanda ya ta'allaka da wani sababi da nasabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu girmama su mu kaunaci junan mu a yadda muke kaunan ku cikin Allah muke kaunan ku dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana shaidan wannan soyayya muna fatan Allah subhanahu wataala ya dauke mana bala'o'i da suka dami al'umma damuwar duk da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke ciki muna fata Allah subhanahu wataala ya dauke mana alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya maida al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abinda manzan Allah zai alfahari da su mu tashi daga guza'un ka guza'i saini mu zama abinda addinin musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da shi a matsayin su na al'umma madaukakiya al'umma mai taimakon juna al'umma mai tausayin juna al'umma mai isar da taimakon ta zuwa ga juna ko dai mu ce mai sauke ma'anonan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin junansu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh